kiɗan shekara biyu. Shekara biyu cib a ofis. Gwamna AA Sule shekara biyu. Shekara biyu cib yayi a ofis. Mai isassu ne ke da baiti. Salisu mai waka kuji ne. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Shekara biyu cib a ofis. AA Sule yayi aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Sunan Allah ta bara sarki ni za na fara. Shekara biyu cip a ofis. Me yau me gobe taimaka mini sarki ta bara. Shekara biyu cip a ofis. Sai ka so Zuljalalu waƙar ni za na tsara. Shekara biyu cip a ofis. Allah ka aminta za na waƙi gwarzon mu gwamna. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Allah karo dubin salatin baba gare ta. Cip a ofis. Alai da sahabu za na sani a daɗan fahimta. Shekara biyu cip a ofis. A ciki na sa da gwamna AA Sule mai bajinta. Shekara biyu cip a ofis. Gwamna na jihar mu mai amana mun bi ka gwamna. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Assalamu jama'ar jihar mi yau Salisu ne gare ku. Shekara biyu cip a ofis. Na so ni da baitika na gwamna Aniza na baku. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule gwamna ci gaban da yake so ya baku. Shekara biyu cip a ofis. Ya gyara gari da ƙauye ana ta yaban ka gwamna. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. AA Sule ya yi shekara biyu mun zo da murna. Shekara biyu cip a ofis. Ya gyara cikin gari da ƙauye aikinsa gwamna. Shekara biyu cip a ofis. Gwamna na jihar mu gaida AA Sule ɗan amana. Shekara biyu cip a ofis. Sai ka yi takwas a gwamna mun gamsu da ƙoƙarin ka. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. AA Sule ya kula da fannin noma garinmu. Shekara biyu cip a ofis. Noma a jihar mi ya yi kyau kowa na yaba. Shekara biyu cip a ofis. Fannin hanya ya gyara birni ƙauyen garinmu. Shekara biyu cip a ofis. Hanyoyi sun yi kyau haƙiƙa a gwamnan garin. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Fanni na ruwa na sha na famfo bohol akwai shi. Shekara biyu cip a ofis. Muna ta yabon halin ka gwamnan mu da ƙoƙarin shi. Shekara biyu cip a ofis. Fanni na tsaro birni da ƙauyen mu ana yabon shi. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule jami'an tsaro na ji suna yabon shi. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. A fannin ilimi birni da ƙauye ya ba mu gwamna. Shekara biyu cip a ofis. Yara manya muna ta murna mun samu gwamna. Shekara biyu cip a ofis. Me kishin al'ummarsa shi alkhairi ya nuna. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ja mu je mu sai kayi takwas a gwamna. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Gyaran asibiti ya yi gwamnan mu ka je mu sheka. Shekara biyu cip a ofis. Duk inda ka sa kafar ka mu ma nan za mu shaka. Shekara biyu cip a ofis. Kai gwamna ne kana da kishin duk 'yan garin ka. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule a jihar mu mun gamsu da ƙoƙarin ka. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Makarantu gashi sun yi haske aikin ka gwamna. Shekara biyu cip a ofis. Mata da maza a Nasarawan mu suna ta murna. Shekara biyu cip a ofis. Sun gamsu da ƙoƙarin ka gwamna gaba ɗan amana. Shekara biyu cip a ofis. Sai kayi takwas a gwamna mun gamsu da ƙoƙarin. Shekara biyu cip a ofis. AA Sule ya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. AA Sule ya yi shekara biyu mun zo da murna. Shekara biyu cip a ofis. Ya gyara cikin gari da ƙauye aikinsa gwamna. Shekara biyu cip a
sila yaya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Sannan ya haɗa kan musulmi zuwa kirista. Shekara biyu cif cif a ofis. Ya ce mu kula da duka junan mu miyo fahimta. Shekara biyu cif cif a ofis. Mu zauna lafiya hakika faɗa mu daina. Shekara biyu cif cif a ofis. Nasarawa mu samu ci gaba a birni har da ƙauye. Shekara biyu cif cif a ofis. sila yaya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Sai ka yi 8 a gwamna shine fata gare mu. Shekara biyu cif cif a ofis. Kullum burin mu kai 8 shine ci gaban mu. Shekara biyu cif cif a ofis. Kai ne gatan mu baba alkhairi mun ka samu. Shekara biyu cif cif a ofis. Wata da maza a nan sarawa muna san ka gwamna. Shekara biyu cif cif a ofis. sila yaya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Shekara biyu cibi a ofis. Sile yayi aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Shekara biyu cif cif a ofis. sila yaya aiki. Ka gyara cikin gari da ƙauye mun bi ka gwamna. Shekara biyu cif cif a ofis. sila yaya aiki. Ka gyara